abokin rayuwa, ki zo mi rayuwa. Kin ji salo a cikin maganar da na yo, bana ta fuwara sun makaro, masu son su raba ni da ke za su ta da ƙura. Na ji shiru ni ina fannin su mai gyaɗa gaba. Kar ka ja in zage ka wata rana. Tabbas da na yi farin ciki in dai zagin daga bakin ki zai fito. Ka san dai doka ne a ga mace da namiji a cikin makarantar nan. To amma ke tsoron me kike ji? Kina tana akwai wanda ya sai da keki ko ya kore ki, kin dai san waye ubana. Dan haka ba wanda zai iya taba ki. Haidar, wai kai me ka zo yi min ne? Jiya na kasa bacci, shi yasa yau na zo domin in tozali da ke ko da zan iya bacci. Wai kai baka da abubuwa masu muhimmanci ne a rayuwarka? Tabbas ina da abubuwa masu muhimmanci, amma abu mai muhimmanci na farko shine mallakar ki. Ina ganin mutuncinka Haidar, ka fita daga rayuwata. Ta kike tunanin zan iya cire ki a cikin zuciyata? Ba zan iya ba. Yusra! Abokin rayuwa, ki zo mi rayuwa. Abokin rayuwa. Yau waye da ramin magana nake so mu yi da. Ina jin ki ai kunne ne ke ji ko? Me kaki? Wallahi Haidar ba zan iya shiga aji ba muddin ban ji muryarka ba. Kin ga malama, kawai ki fito ki ga min dama cewar ke da kikiya ce ba kya fahimtar komai. To ina mai baki shawara. Ki zauna ki mori lokacinki. Ki mai da hankalinki akan karatu. Wani lokaci Haidar zan mora in ba na tare da kai. Wallahi da gaske nake son ka. Ai ka ji matsalar. Shi yasa tun farko ni ban boye miki ba. Ina da muradin raina zabi na. Kuma in salan shi kenan ulaɗin taki a ce na ɗauki haƙinki. Haidar kenan. Ni ba ban ji me kace ba. Kyakkyawan bakin ka kawai nake kalla yana motsa. Kar ki mai da kanki ballagaza. Abinda kika gani a fim ki ce zaki dauko ki yi shi a zahiri. Ina so ki sani akwai bambancin fim da kuma gaske. Wallahi Haidar ko da jaka zaka kira ni ba zan ji komai ba. Ni sai dai ma in ji daɗin kalmar saboda ga bakin ka ta fito. Abokin rayuwa. Ni zaki buga wa kwalba? Ka kama sunana ai ba gane ni ne ba kai ba. Kai Allah lafiya? Ka bari zaka ji koma menene daga bakinsa. Shine zaki biyo ni har nan dan kin raina min hankali? Na fi karfin dan iska min iskanci. In da ɗaliba nake yanzu na fi karfin professor. Amma bai Allah ai kuma hankali yake masa kin kace shi ba. Na mutu banza ba ni da asara. Bashi amare ne. Kaga da ka mare ni ba kai ba ubanka sai ya ci sarka. Sake ni Umar in ci uwar yarinyar nan. Dan Allah ki kama hanya ki bar gurin nan. Umar kake ko? Ba a bani umarni sai na ga dama zan tafi.
Dan Salmanu, da Dan Salmanu, kowa ya zuba ta. Dan Salmanu, da Dan Wai dan Salmanu ku ba ku da 'yan mata ne na fita cilin a je shakatawa a dawo? Mata akwai mata sarki sai dai sabga da super time. To me yasa ba za a shigo da su cikin harka ba? Ka san duk wata nasara sai da mata. Dan Salmanu. Haka ne. Ai tun da yanzu ka mun zantan mata na san cewa kwakwalwar ka karama ce. Da Dan Salmanu, kowa ya zuba ta. To mace ko matar ka ce sai ta ci amana ka bari ana. Sai ka ci uwarta ka kora ta wani abu ne? Lalle sarki, ashe da na ci mai karamar kwakwalwa, ashe mukami na baka. Dan Salmanu. Dan Salmanu ya kake yanka ta ne? To in banda abinka mata ake wa zafin kai. Wallahi sai kullu ma wani sharri da kafar ka za ka kai kanka wuta. To gaskiya koma dai me ina buƙatar cika. Ka ja dula kai bacci ya fiye ma alkhairi shiga sabgar cika. Dan Salmanu. Banda koshin lafiya har tattalin arziki za a ƙara. Dan Salmanu ya zama ki gudu sa gudu kowa ya ware. Salamu alaikum Hamisu. Haba Hamisu, duro uku fa na ce ka aje mun. Ya kake nema ka yi mun wasa ne? Kudinka ga su nan cash 210 na aje ma. Haba Hamisu, ai yanzu arziki ya ci uban na da. Kwanan nan ba zan angwanci. Kana mamaki? To shikenan, ka jira za ka ga aibi. To abba, yanzu kai za ka kula min da nan, ba zan samu damar sai da mai ba. Abubuwa sun mun yawa sai a hankali. Insha Allah ga za a rike amana. To hakan yayi, in an jima ka je gidana ka karba abinci. A gode oga. Hello Usman. Lala idan an gama gyaran kajin na tura mun da su gida. Wallahi gage nake. Abokin rayuwa, ki zo mi rayuwa. Yau kin san me? Na san yau a TikTok zan samu followers da yawa. Ai kana lokacin mutumin nan. Ke dai bari. Malam daga ina TikTok kawai zaka zo ka amsha waya. Me ya dinka da wannan yarinyar? Na farko yar ajin mace, na biyu kuma bestie na ce. Bestin ka? Daga yau ka ƙara kula ta. In ko ba haka ba sai na jima ciwo kuma wannan wayar ka rasa ta.
wai wannan maran haka kamar za kamar raƙiya. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shikenan an kashe kasuwar Besti. Abokin rayuwa ki zo mi rayuwa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Lafiya? Abinci na zo karba. Wai an cikin san me ke faruwa? A'a, sai ka faɗa. Ogari baya nan ko? Baya na lafiya? Namiji? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Namiji? Namiji dan kunama. Ka haife shi ya kashe ka. Namiji ba dan goyo ba. Duk mace da ta maida namiji uba to za ta mutu marainiya. Hello Masauda, don Allah duk inda kike ki zo ki. Yanzu nan ina jiran ki, wallahi ruwa yana so ya cinye. Nura ne ya shammace ni wai zai ƙara aure. Wallahi har wata ta yi wuf da shi in gaya ni. Ke kuwa banda ke mai ta gani, banda tumbi da naman geya. Abinda ta gani kenan ai. To shikenan don Allah ina jiran ki sai kin zo. Jan. To wallahi baka isa ba Nura, yanzu zaka fara ganin rashin mutunci na a cikin gidan nan. Ai wanda aka yi a baya wasa farin girki. Zaka gane baka da wayo. Wallahi lafiya lau wallahi ya lamura. Wallahi ai dama wani tallafi ne suka nema, to na ma riga na bashi wallahi naira 750 na bashi kawai. Na ma bashi. Alhaji ban da kes da alhaji zaka ma ya turo min da mai dan mun yi balan da shi, dama gaba ɗaya kudin sa naira miliyan 2 ne da 500 kawai a hannuna. Mun yi balan da shi wallahi mutumina. Haba. To shikenan sai na ji alat. Na gode ba matsala, na gode sosai, ina godiya sosai, na gode. Sumayya. Wallahi a wannan lokacin duk wani mai aure dan aljanna ne. Abinda zaka siya 500 amma yanzu sai ka sa 25. Ga matan wannan lokacin da shegen cin abinci kamar gara kuma ba su san babu ba. In baka kai zuciya nesa ba yanzu sai ka sumar da 'yan mutane. Sumayya ina zuwa ba neman izini. Zan je gida in huta ne don ba zan iya zama
talauci ya kashe ni ba. Ban san shi ba kuma ban gaje shi ba kuma ba zan bari a kakaba min ba. Amma ni nake da ikon tura ki gida ki huta ba ke ba. Kuma wannan musifar ai ta dalilin ki na fada. Na dinga kashe miki kuɗi har sai da jari na ya kare. Kuma ko shekara biki ba shine zaki koma gida don butulci? Dama tun farko kai kaga zaka iya dan ni ba matar yara bace kuma ban san babu ba. Talauci kai ya sama kuma kai zaka rungumi kaddara. Dan Allah Sumayya kada ki mun butulci. Idan mutum ya kashe ma kuɗi ma hidima bai kamata kai mai butulci ba. Haka na ji ana cewa amma ba na yi wa namiji wannan alfarma. In ba kwaɗayi irin naka ba ina kai ina auren mace kamata to zan je gida na huta. Idan na samu mijin aure za mu zo kai masa lissafin duk abin da ka kashe a kaina za mu biya ka. Yanzu haka zaki mu? War! Sumayya kin ci kaji fa? War! Kin ci ganda fa? War! Kin ci shawarma fa? War! Sumayya kin karya ni fa? War! Kin fa talauta ni fa ina faɗa miki fa? Sumayya zan warware miki fa? War! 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 Mana an gama komai, bori ya kashe boka, gayin mu da mata, ina neman na abinka, na lura da hannu, kuma kun yi wanka, Lalle duk wanda ya bi motar matan banza zai sauka a tashar da na sani. Su ci kuɗinka su ci ubanka. Kai, ke wallahi sai kin dawo gidan nan. Yarinyar nan Sumayya ta bani wahala a rayuwa ba. Amma tun da arziki dawo, wallahi sai na rama. Za ki gane kuranki. abokin rayuwa ki zo mi rayuwa abokin rayuwa in babu ki ki kalli dama sai ki ganni ki ce da ni abokin rayuwa ki bani dama ko da ki zauna bai za ka muka kaɗe nan an gani a jikinka a yadda ka tsaya ɗin a ringin wayarsa take yi ai na katse inda ya kaɗe ɗin a za a kira ma wani tambayar za ka kin gane a ɗan maimaita kana kai sai ki dawo a hankali bashi nan za ki juya saboda ai hannuna ya haka ne a da za a haka ne yiko bashi shi ya maro kansa kaga da ne ba kai ba ubanka masu ya ci sarka bashi ba bi ba sorry bashi ai kin san me ne daga dago bashi maro kansa ai da kama ne ke fa irin terrorist din nan ce bashi bashi ya maro kansa to ba kai ba ubanka sai ya ci prison au mare ni okay kin gane bashi ya maro kansa kawai fanki na haka bashi ya maro kansa kaga da kama ne hankali yake dinga bi bashi ya maro kansa kaga da kama ne to ba kai ba ubanka ma sai ya ji sarka ki daddada magana fa kika mu a tallara action kai ma bashi ya maro kansa kaga da kama ne ba kai ba ubanka ma a dan Allah kuma ku mana shiru mana ba dan Allah kuna ga da kyar nake yi saki ka inna lillahi mu je daga mare hiko action bashi ya maro kansa kaga da ka mare ni ba kai ba ubanka sai ya ci prison sai ya ci sarka kawai ya shiga uku hiko mu je action bashi ya mare ni wai ho Allah na bashi ya maro kansa kai da kafin da zaki faɗi magana kuma sai ya ci sarka camera speed still camera speed still hiko action bashi ya mare ni kaga
kana kamare ni ba kai ba ubanka sai ya ci sarka. Daga yawan ka tsaro kula ta. Wallahi sai na jima ciwo kuma wannan wai karasa ta. Wurare. Idan kana buƙatar haɗin shikenan idan kana buƙatar sorry ka kalle mu ko ka manta zan gane ka manta ka kuma kai sanyi gaskiya okay shikenan ai cikin fushi kake shikenan idan kana buƙatar mu haɗa gwiwa zan taya ka danganin bayan ta shine zaki biyo ni sorry Allah ku shiru mu shiru kamar za ka karanta mishi na ne ko shine zaki dangare shine zaki biyo ni nan shine zaki biyo ni hannun dan kin raina mun hankali shine zaki biyo ni nan dan kin raina mun hankali shine zaki biyo ni har nan dan kin raina okay shine zaki biyo ni har nan dan kin raina mun hankali shine zaki biyo ni nan dan Allah sorry amana abuwa dan Allah shine zaki ina shigo har nan abuwa ce aban ko dan kirai na mun hankali dan Allah dan rage murya abuwa dan Allah ai ya bushe dan Allah abuwa ya bushe jini ka shirya Allah magana za ku koma can bayan layi zai shiga yanzu za mu gama ya ku ci gaba da mu action shine zaki biyo ni har nan dan kin raina mun hankali kai Umar amma bai da Allah komai ai a hankali ake masa da kin kashe shi ba amma bai Allah ai komai a hankali ake masa da kin kashe shi ba banza wanda asara kai bai fasa kwalba ka daga hannu zaka mare ta sai kuma Umar ka rike ya maro kansa ka gane sai ka kara kai hannu ka sake ni Umar su uwar yarinyan nan dan Allah ki kama hanya ki bar gurin nan dan Allah ki kama hanya ki bar gurin nan a'a bani ce kai abokina ki kalli dama sai ki ganni ki ce da ni abokin rayuwa ki bani dama da ki zauna da ni abokin rayuwa ki ta da ni tsam dan jiki na yau yayi rauni abokin rayuwa baki na ya rasa dandani idaniya an shiga ni ba rayuwa a jiki in ba jini kamar kina shagwaba kuma kin san irin tsokanar kuma kamar da yanga kamar da tsoro muryar kike watsiwa take kuma kamar da wasa kamar da koyo hira da ke ban san zan iya ba kamar da wayo ki mini horo daina kula ki ba zan iya ba kin ji salo